ಸಾಮಜವರ ಗಮನ ಸಾಧು ಸಾಮಜವರ ಗಮನ ಸಾಧು ಸಾಮಜವರ ಗಮನ ಧನಿ ಮದ ಗಮಗ ಮನಿ ನಿದ ಧನಿ ಮಾದ ಗಮಗ ಯಾದವ ಕುಲ
da ma ga sa ma ga ma ma da da ma ga ma ni da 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 ni da ni da da ni da ga da da ma ga da da ni da ma ga da da ni da ni da da ni da da ma ga ja da ba da da ni da da nin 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 ni da da ni da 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 ni da da ni da da ni da da ni da ni ma da ga ma da ma ma ni da da ni ma da ga ni da da ni da da ni da da ni da ni ma da ga ma ma ni ga ma ma ni da da ni da ni da ni da da ni da da ni da sa ni da da ma ni da da sa ni da da ma ga ga da da ma ga ga ma ma ga ma da ma ga da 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 ma ma ga ga ma ga ga ma ga da da ga ma ga ga ma ga da da ni da ga da ni da ma ga ma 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 da da ma ga da da ma ga ma ma da da ma ga da da ma da da ma ga da ga ma da ma ga da da ma da ma ga ma da ma ga ni ni da da ni ni da da mu ni ni da da ni ni da da ma ga ma ni ni da da ni da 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 ni da da ga ga da da ga ga da ni da da ga ga da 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 ga ga da ni da ni da ga da da ni da da ga ma ga da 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 ga ga da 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 ma ga sa ma ga sa ma ga sa ma ga ga sa ma ga ga ma ga ga da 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 ni ni da ni ni da ni ni da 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 ni da da ni da da ma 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 da ma ma ni da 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 ni ni ga da ni da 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 ni da ga da ma da sa ga ni da sa ga ni ga da ni da da ni da ma ni da ma ga da ma ga da ma ga da ma ga da da ma ga da ma ga ma ni da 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 ni ni da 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 ni da ni da ga da da ni da ni da ma ga ja da ma da That was a composition in the Raga Hindola. If Madhuramani was called Madhuramani, it was also because of his mastery of Shruti in respect of the notes of a raga, whose traditional microtones he brought out just to the exact quantum. A pointer to his reverence for tradition,
with all his flair for innovation. Now let us listen to his rendering of Shuddha Saveri and the famous composition of Tyagaraja in that raga set to Adital. Mani Iyer never overdid the embellishments in the compositions. Overdoing of Sangatis is a temptation against which Tyagaraja himself was reported to have warned his disciples. At least that is what we hear. Perhaps Mani, with his sensitivity, was only too aware of it. The accompanists this time are Lalgudi Jayaraman on the violin, Palani Subramanya Pillai on the mridangam, and Umayalpuram Kodanrama Iyer on the ghatam. Both the percussionists are now no more. They were renowned for their clarity, and they were great accompanists, almost we can say ideal accompanists, who used to illumine both the singer and the composition and heighten the total effect with a rare spirit of understanding and cooperation.